Hausawa al'umma ce wata al'umma ce mai albarka da Allah ya wadata mu abubuwa iri-iri. Kamar yadda nake faɗa muku, al'ummar ƙasar Hausa ko kowace al'umma suna da sana'o'insu na gargajiya waɗanda aka zo aka tar da su da waɗannan sana'o'i nasu. Waɗannan sana'o'i sun gaje su ne tun iyaye da kakanni. Sana'o'in nan suna da dama waɗanda suke taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikinsu. Bahaushe ba malalaci ba ne. Tun asalin Bahaushe ba malalaci ba ne. An san shi da sana'o'insa da ɗabi'unsa da duk wani abu da zai yi domin ya inganta rayuwarsu, wadda sana'a tana ɗaya daga cikin hanyar tattalin arzikinsa. Sana'o'in nan kuma suna yin su ne da kayayyakin da suke da su nasu na gargajiya na asali wanda suke kewaye da su, ba sai sun je sun nemo wani abu a wani waje ba. Akwai sana'o'i da dama irin ginin tukwane, ginin gidaje, akwai kuma aikin noma ake cewa na duke tsohon ciniki yana daga cikin sana'o'in Hausawa na gargajiya. Akwai jima, akwai ƙira, akwai saƙa, akwai ɗinki, akwai kaɗi, yadda ake fitar da zaren ma da za a yi ɗinkinsa. To a yau zan ɗauke ku inda ake ginin tukwane a ƙasar Hausa.